Kai baba, kaga abin da yake faruwa a shafi na Instagram, ka duba wannan hoton da suka dora a yau. Kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba dole a shiga wani hali ba wannan rayuwa. To abin da yake faruwa ana samun irin wannan talauci a Najeriya yanzu, ba dole rayuwa ta lalace ba. Gaskiya ne. Mutumin na ji kai shiru ne. Kai ba ka cewa komai. Kai baba, ciki zafi waje zafi. Ni yanzu ka gani rabona da in kama kuɗi mai suna kuɗi yau wata 3. Sai shekaran jiya ka taimaka mu aka ban naira 5. Sannan kuma jiya babana ta karban ka ga naira 10. Ta karbi 5 ka ga Me wannan me kake da kuli-kuli? Da yake da kuli-kuli. dole ci kuli-kuli kwaki tsada kaga alabo na so in samu in dakka shi in irin. Assalamu alaikum. Ya baba, ga gari ne, me labari ne? ka duba wai Kai baba me nake gani wannan a hannunka ne? wai karago wata 3 karago. To ya baba dan magani mana. Baba kai ka duba. Gani zami ai. Kai ka duba ba. Gani zami karka da mu. Dama wannan nake nema tun shekaran jiya nake neman sa. Dama ina da guntun garin kwaki baba. Ya kamata a ce wannan gaban mun shi na je na hada da wannan kuma zamu je mu dan sai siga dan kara da shi ne. Ya labarin wannan kanwata baba ne kuna tare ne har yanzu. A muna tare yarinyar nan mun rabu da ita kai na fara baku labari ne amma yanzu bara in zauna ku sha labari. Abokina zauna. Shaka mun. Ai yarinyar nan yan na'u ce ga son kuɗi ga kai yarinyar nan yadda ka san mai ya haka ga shegen son kuɗi kai anya ma ko yarinyar nan za ta aure ne na je gunta da farko sai ta nuna mun tana bukata na je na biyu ta nuna mun tana bukatarwa da na je na uku sai ta ce ai tana bukatar in siya mata mota suna da wata fita. Ai ka gane ita kanwar ba. Kai ga na gaya ma lokacin nan da na ci mato za mu babu wata Ankara ai fanka. mata su dole sai kai Ka ankara ba. ganin in iskar ya kai Wallahi ka ankara. duba familin su ma Wallahi ka ankara. ankaro familin nasu ma Turun wa. Wace gare. Ku yi mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun damar kawo muku shirye-shiryenmu na gaba.